Wai wannan sadaka shi ake raba ko menene? Kowa ya wuce da abu a shigin leda. Haba da Allah. Wai tun ɗazu hai wushewa ake ni ko sadaka shi ake da Allah. A'a. Yaro, ba ka ba. Kai. Wai don Allah sadaka ake ne ko dai ni ban gane ba fa ko sai ya wuce da abin shi ko menene dai ni kai. Hai na tambaya raddo Allah ya kamata in ji mai. A'a. Mutum waje hudu. Kai. Gaskiya ni ma da ya kamata kai ni in samu. In sadaka she to in ma kai sai na je na ga mai. Haba Jauro, ka zo ka tsaya akan hanya kana sa ido. Haba, wannan sa ido ne? To me ka tsaya akan hanya kana kallon mutane? To mutane fa na gani wannan ya wuce da gudu, sai in ga wani ma da gudu. Shan wani ma har ya wuce, sai in ga su da kyalle da ana rabon abin shi. Ina ji sadaka ake, yasa na tambaye su ko kula ni ma ba su yi ba. Ɗaya ma har da kusa bangaje ni. Waya ga ma sadaka ake. A in ba sadaka ba wannan ya wuce da kyalle da su yau ba juma'a fa. Sha. Gurin cin shawarma aka bude mana a cikin unguwa. Shawarma? Shawarma. Ai ba za ka iya faɗa ba duniya ta nade. Sharauma. La ilaha illa shawarma. Sharauma. Ai kaji ba kalkala. Kana ji na? Shine aka bude mana a unguwa cikin gijinyu. Sharauma kin. La ilaha illallah. Shine za ga mutane suna ta zirga ana safa da marwa. Ana zuwa ana siya. Ai tun dazu na gansu. To ai ba sadaka ake raba ba. To ai ni na she ko sadaka she. Kayan daɗi ne zo unguwa. Iko hai lillahi don Allah fa. Billahi alladhi wa rahmanu. Ai mun ka san daɗi daga sallah hai sallah in abin nan. To ai shine ka san nan ciro mata ranzacen? Nan ciro ma. Me ake shirowa? Ciro ma ba ciwo ba ciro ma. Shine to hiro ma. Yawwa shine ya bude wajen cin shawarma kaga ga doya da kwai. Chips ga nama la ilaha illa. Ko gurin da ake siyo kuɗin nan? Nan. Kai don Allah. Ciro ai zai sai ma. Amma shi dan kasuwa ne. Ba matsala indai na kai ka wajen tunda na ga baka yadda ba. A'a ni ka kai ni kan in gano tunda kashe ana kure daɗi. Ai mu din da banza take muna nan. Tunda rabo ta ake ai shikenan in dai Hey! Salamu alaikum. Barka dai. Ina Allah bar shawarma. Yawwa. Bismillah. Kai. Alquran. Kwanya girgi mutumina. Top plus. Ai kwana samu gurin zuwa. Alquran. Ai Jauro ina gaya ma. Nan wajen. Nan. Yawwa shine za ka gani, ka gani? Baba. Duk wannan leda da kaga ana yi a gudu. Ai can a wuce da leda, a wuce da takeaway, a dawo. To ba wani abu ne nan wajen ake zuwa. Top plus. Me? A'a. Top plus. To kashe me? Top plus. Nan ake zuwa. Duk guje-guje nan da kake ana yi. A wuce yawa a wuce da leda. To ba sadaka bace. Ni na she ko sadaka she da ma na she ku yan gari a tabje. Sadaka saboda ku yan san banza. San banza. To ba sadaka bace. Ba sadaka bace. Ka gane? Nan ne ake zuwa a siya. Ka taba cin shawarma? Shawarma. Charauma. Ai ba za ka iya faɗa ba. Kai 40 din ma ba ka waye ba. A'a ni ban shika 40 ba gaskiya. Wai tsayan tambaye ka da wuro. Da ka zo Kano me hanya ba kyau. To ni kam na shi faka-faka, na shi alkaba'i, na shi tsutsar bature, kuma na ga gingimari babban mota ta dauki babba ta dauka. To nan ba wannan bane sharo bane kaga suna kaza. Suna doya da kwai. Ga awara mai zafi. Kaza fa kashe. Jirogal kenan? Me wani direba? Jirogal na she ma kaza kashe min. Okay shine da yaran ku? Abulatan shayin aka she ma jirogal kaza. To kaga suna doya da kwai. Shayi mai dimi mai jika makoshi. Shayi mai dimi da biredi dai. Yawwa to shi yasa ga tunda aka mana shi cikin unguwa Gidinyu a Doringi Street opposite gidan Dan Kabo. To tunda aka Dan Kabo mai girgi zama. Shi. To ai kusa da unguwar mu ne, kusa da layin mu ne ma. Na'am za ga ciro mata transaction. To ciro mata transaction. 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 Ai kaji transaction da ake cire kuɗi.
To in ka kai katin ka sai a shiro ma kuɗi. Na'am, to nan wajen a nan gefen aka yi maka guncin shin shawarma a ƙura daɗi. Amma mutumin nan mai dabara ne wato daga an shiro kuɗi. Eh. Sai a shiro sai a bashi sai ya bada abu shi. Ashe ka gane. Kai alƙur'ani Allah shiro man nan mai dabara ne. Madalla yanzu. Top plus. Chap pilos. Sama a daɗari. Chap pilos. Sama a daɗa. Ai ni nan da kake gani na baba ina ji ina da mutala hudu dai. Ashiru hudu. Mutala hudu. A Naziru hudu dai ba mutala hudu ba. Me wani mutala hudu? 100 ba a cirin. Aho, wai shine mutala hudu. Shine mutala hudu. Ya ba mu ɗaya mana. Wa ga ma aka ake sayarwa 500 ce duk guda ɗaya. Jaka 2 da rabi. Ashe ka gane. Cararmon. Ashe ka kwashe. Gaskiya ni in banda dai ai shi la'ada yau ni gaskiya cararmon nan baba ba zan iya sai ma ba. To ba mu ɗaya dai. To, mika masa. Mai cararmo. Dalla mi ko ba shi kuɗi. Har in zo ta plus in icin shawarma ba sai Allah ya kama ni ba. Wallahi. Kai Allah ya mai shawarma, Allah ya mai shawarma na albarka. Insha Allah maka da sati aljanna. Malam mi ko mana da Allah. An idar ko an gama? An gama da ai in kai ya idar wa sallah kenan. To an gama. Dan ilgama duniya re hadda pande raddo Allah kai wannan abu na taba shi iri ko tun da nake a duniya Kadan ka gani. dalla ga masu bukatar wannan shawarma ku zo Top Plus. Idan kuka zo Top Plus za ku samu duk abin da kuka gani a nan, wato shawarma ne wane ne duk ga sunan dai a abin nan. Sannan ga masu biki ko suna oda ko kuma kai kake so ka ci, to kar ka sake wallahi nan shawarma ta wuce ka ta Top Plus. Dan in ta wuce ina jin kai sai biyu kana mafarkin ta, in dai aka baka kutsire kaɗan da na. So ga masu bukata, masu biki ko suna ko oda, ga lamba nan a sama. Shawarma ce ga ta nan ana sai da ita opposite gidan Dan Kabo Giginyu. Za ku same ta kan titin Ado Ringin Street. Kuna zuwa za ku ga Top Plus daga hannun dama. Masu bukata ga dai namba nan a sama.